zuwa turai abokina ba wasa ba fa. Yadda ka gan mu haka mun yi saf nan, muddin ka ce za ka kama hanyar shiga Europe ta barauniyar hanya ko ka bi ta wato illegal ko ta waya ne da dai sauransu, to yadda ka gan mu mun fito haka saf din nan, to kai fa ba za ka samu damar fitowa haka ba, sai dai ka fito kamar wani almajiri haka za ka dinga yawo, kana yawon bara da dai sauransu dai na abu wanda dai na kaskanci. Amma in Allah ya sa kana da rabo ka shiga, to za ka warke. In kuma Allah ya sa baka shiga ba, wahala dai bai kare ba. To mu da ko gan mu a haka face abin mu a cikin kasar mu, a cikin garin mu, mun ga mu face ko, so that ku sani cewa babu inda ya fi kasar ka. Gashi muna kasar mu face amma da kasashen wasu ne haka za ku gan mu buji kamar wasu almajirai, amma a kasar mu mun yi kilin, ba mu da wani damuwa. Gashi inda a wani kasa ne ba zan yi samu damar ma in yawo haka ba, inda illegal na shiga kamar Algeria, Libya, ba zan samu damar da zan yi tafiya haka. Gani ba ruwana da wani kallon gefe da waye ma'aikata, ba ruwana da su. Amma a can ne fa ina bidiyo ina wage-wage, amma nan na yi free, ina da freedom, zan iya zuwa duk inda na so a faɗin Najeriya, domin kuwa ƙasa ta ci.